ba duk mai ilimi baya haka ko ka je jami'o'inmu na Najeriya ka samu wani mutum shi professor ne rage rage ba mutane hannu to professor da kowa shana baka taba yi ba to wa ba ka zo kai magori kaga nai professor da in aka sa ka field baka da input to ai kaga to wa ba ka yi wani girman kai professor ne fa a takarda amma baka da wata input da baka nuna ma duniya to duk irin wayannan abubuwan yana cutar community mu yana cutar ci gaba